tunani ko yanzu shi na gani idan babu ita ba za mu yi aiwatar da komai kenan ko a'a ba haka bane ba baya son bacin ranta ne kawai wallahi indai za ta hana yin wannan auren wallahi za mu saka kafa wando dai da ita sani babu wanda ya isa ya hana wannan auren na Farisa ko dai in tabbatar mata ba ta isa komai akan iyali na ba ba zan iya rayuwa ba tare da Zainab Ma'aruf zuciyata kai take so na tabbatar da Bilal bai cancanta ya zama mijina ba kai ne ka cancanta ko ki kula da ƴaƴana ko kake kula da ƴaƴana duka a banza a wofi nan gidan uban su ne kuma ko ba komai sun miki komai a cikin gidan nan kawu shine wanda nake so in aura ba na san wanda kuke so ku hada ni da shi ga mun nan ban nan gurin